na gaya ma ko garin nan fa akwai kula fa Allah go. wallahi Allah baba Ya san kuɗi ya. wallahi Wani kuɗi ma yake nema. Sun fi kuɗin ne wallahi gaba ɗaya sun yi ya gari ya ci wuta fa. kai na gaya ma Muhammad ko yanzu aini kuɗin da nake nema ma ya fi ƙarfin kaina mu bayan yadda za a yi a samu amma normally ai tun da yanzu a jakshin Ba nake damuwa ai Allah kawo mai sosai. Sai na tattaɓa mai wannan karin wallahi. sai dai bari na Ko gaya mai wallahi ya sai dai wani ba. baba ka ga wani fa Sai baya. ban wayan nan hai ba da wayan nan mana ya kake haka tinka Ya je kai. Wai kai zo ga. Baya kun kwatawa, sai ku tafi da ita gari. hai kutu maduro mu ne to fa